Umar, Umar, ɗazu me kake a makaranta? Muna makaranta muna jarabawa, tunani ya bi ya kama. Sai tunanin mutum ya fice. Kwana biyu ta canza ni. Ta fara samun karaya a zuciya. Amma zan je in jaraba in gani. Ko Allah ya sa za a dace. Ka nemo abokina. Idan Umar a matsayina na tare da kai, in soyayya ku ce take samun matsala, ya ce ka same ta, ku sasanta juna ku. Zuciyata ta fara karaya. Bismillah za ka iya tashi ka same ta, ba wani abu bane. Shi kenan bari in je wajen ta. Na gode. Da lafiya Umar. Abokina kwana biyu kin canja me yake faruwa ne? Dan Allah ka yi haƙuri ka nemi wata kawai. A daidai wannan lokacin ba zan iya wannan abu saboda zuciyata ba za ta ɗauki wannan abu. Gaskiya kake son ji? A gaskiya aure zan yi. Aure? Yes? Duk wannan soyayyar da muka gama yi da wannan alƙawarin da muka gama yi shi ne a wannan lokacin za ki ce abu. Tabbas mun yi wannan alƙawarin da kai amma kaddara na ne ya zo a. Kaddaran ba ta tashi zuwa wasu a kaina. Don Allah ina roƙon wata alfarma guda ɗaya. Idan kin yi sallah ki roƙa min Allah ya cire min wannan sanki da yake cikin zuciyata. Ko zan samu sauƙi. Abokina, ka yi haƙuri, aje soyayyan nan, koma makaranta, ɗaya ka yi karatunka. Soyayya ba ta bace ba, ka ga irin wulaƙancin da take mu. A wannan daidai lokacin za ka ce aje soyayya, ka san da nake jin ta cikin zuciyata. To ya za ka yi? Haka Allah ya ƙaddara ma. Dakata, je.